Abdullahi Abbas dan sarki kake ko jikan sarki ko kayi wani kirari cewar abin da kuka yi an kwakwalo da shi za ku yi 2023 ba ba Kano ba duk Najeriya to karfa kamanta madakin gini ita ma sarauta ce a cikin birni. Aliyu Sani madakin gini da kura za ta iya cin kura an kwakwalo ɗin dala da kun cinye shi to amma matsalar kashi wajen gari shi yasa nake cewa siyasa a risu ne ce 1 + 1 = 2 in ka ce -1 ɗaya zai zama ni mai oga a koyi a gaura goji ni mai ogan koyi abinda ɗan nan yayi mu mun yadda muna gargame da shi wani ya fito yayi daga bangaren mu kuma na bangaren Nasarawa wallahi tallahi da ba haka labarin yake ba shi yasa ɗan ca da ɗan kuyan kwankwasiyar nan rashin aika muku da sako shi yasa har kuka sake kuka yi abin da kuka yi a Nasara aka bar radiyallahu anhu dabi da shi kadai dinga maganganu ina masu maganganun ina wani bacci suka yi to Allah dan sai da Rasulullahi Allah ka nuna mana 2023 da rai da lafiya da tsawon kwana amma Allah ina ƙara roƙonka albarkacin alƙur'aninka ko da rai da lafiyar Allah ka sa da ni za a yi jarfa saboda Allah Abbas wannan kirarin naka yayi daidai wannan amma bari lokacin maganganun yi is me speaking Mr. Bajarba